waka ranar ku ta tafo yau murna muke da juyi auren ku an daura mun ko yau muna ta murna lawaliti an go an sama wuce amarya ranar farin ciki mata sai ku zo mu taka da farko rabbi Allah sarki guda na sanya da dori bin salati kun manzo na nabiya har alihi sahabbai na sasu babu sanya su ne tushen ganin mu har auren an ka shirya diwai nake ta waka dan hausa ni na saka ganga ta ni na doka a yau ranar bikin ku ga yan maza sun taru har yan mata na gansu bikin ku babu shakka hakuri da juna sai ku toshe kunnuwan ku kan maganganu kanana riba ce a gare ku sai ku zauna ba hiyana auren ku yayi kyawo baɗi ma zan so na dawo ma'ana suna zan dawo in baiti kan 'ya'yanku haka ne nake ta fata shine ribar auren ku an mijin amarya domin kuma su nisa ko kiran su ma bakwaji su gane sun asara 'yan gulma masu zamba ke amarya ki ji zancen da ni yanzu zan furta ce ku ce na kawayenki karki dau zugar makwabta domin ko in kin ɗauka za su kai ki makabarta su kai ki su baro ki haka ne suke ta fata amma ki ba su kunya su gane kin bi hanya na san ki da tarbiyya an ce kina da kunya a sama'u mai tarbiyya sai ki zauna da mutane lau lafiya amarya shagalin biki da daɗi ke kiɗan kuma na baya ban so ki dinga kauɗi ke ma ki je ki aure karki biya masu taɗi ki je ki raye sunna ke ma ki samu buɗi shawara ni yau na baku yan mata masu tsarku za ku gane ku da kanku idan kuka yi aure kun zamo masu yanci domin ganin ku ake tamkar masu zaniya
Filani ya murna da Aminu Fofotu ma, Isa Jabta ya murna, Basiri ya yi murna, Mai Suna ya yi murna, Lawal Danja ya yi murna, Sagir Kagara murna, Baba Sa'idu ya yi murna, Musu Baka ya yi murna, Sadam na buka murna, Garmo da ya yi murna, Mukutar su Kofiyo ma a dokure ya murna, dukan abokanan ango su nasa a wakar. Big S Mix. Kannai na ango zan sa a wakar ban cire ba, Abdullahi Rabilu, Aminu har Suleiman, Kabiru Malami ma, Ismail ya murna, Bashir Ma'aruf nasa har Gibson ya yi murna, har Bangis da Naske Bori na Daba ya yi murna, Lawal Milo da Nasi na gansi sun yi murna, har Fahad Masa'udu da Nasbi ya yi murna, Abba na Dubil Kisu na ganta ta yi murna, Shamsiyya Humaira da Samira ta yi murna, Ashura har Nafisa Hasina ta yi murna, Izzatu da Lariya na gansi sun yi murna, ya'ya na angwazan sa a wakar ban cire ba, Nazirin Nasbi nasa da Ummi ta yi murna, Sumayya har da Hadi Yusra na ta murna, Rama har ma Khalifa na gansi sun yi murna bai. Kawayen amarya ma su ma suna ta murna, Haruki ta yi murna, Zainab tana ta murna, Aisha Kurani murna, Hajjo Kurani murna, Habiba Kurani murna, Harbin tana ta murna, Rabi tana ta murna, Amira na ta murna, Ummi tana ta murna, Halima na ta murna, Ladidi na ta murna, Ramlat tana ta murna, Rashida tana ta murna, har Ummi doguwa ma, Maman Maimunatu ma, Maman Jafar ta murna, Nana Firdausi ta murna, Maman Saima ta murna, Hafsat tana ta murna, Nana tana ta murna, Karima tana ta murna, Halimatu Awal ma, Halimatu Sulaiman ma, Khadija ta yi murna, Ladidi ta yi murna, sai zibe biyu na sanya dan Hausa na gaishe ki, gwanin kike ta waka sunan kini na sanya. Sayayye na amarya maza da mata zansa,
yaya tukur yayi murna, yaya awal yi murna, yaya isa yayi murna, yaya bishir kaduna ma, yaya musa dan kaduna, yaya umma kaduna ma, anti ramma ta yi murna, anti magaji ya murna, anti yar nufu ta yi murna, kannena maryama farisa kana ta murna, amin usi yi murna, hanifa humaira ma, khalifa muhammad ma, rabi'atu ta yi murna, ma'asuna ta yi murna, zainab awal sun murna, gani har amira ma, abu abdul sun murna, surayya har da umma, amira har da maryam, gabashir har ma da babba, fatima ishi salma, siyama har da haidar, hajiya tana ta murna, su ne kannan amarya a wakar na saka su, su ma suna ta murna a bikin ku babu karya. Iwai na zo gare ki antinmu mai kamala, antinmu Zainab kowa ya san ki baki illa, ana ta yin yawanki a gida kin zan fita